ina faɗa maka ka zo ka nuna kai ne kawai a gida baba na wai shi ka ji daga ni a hanya ba sai ni mai karfi kama in zo gidan ku a zo ka zo ka nuna kai ne ka gani yanzu aure ba wallahi ba dama bane ni zan aure ka amma ka zo ka nuna kai a gida baba nan ina ka ji da karɓa mene masalan nuna kai shine aure kan ka nuna kai za su wai you are serious about the marriage now photo I want you to come be keeping me on the road every time. Hey, come on, Kalan, the only problem now I have is just you come just show your Nuna kai kawai shi ke. Kin sai dai wai. In zo gidan ku nuna kai. Kawai nuna kai nan ne kawai. Dan zo nuna kai shikenan. Shikenan. In zo nuna kai. Ka zo ka nuna. Shikenan, zan zo. Don gaskiya ni kam na shirin aure amma baka nuna kai nan ba ni ba san koya bane. Ba damuwa ka nuna. Ka ga magana nan. Ba to da nake nan. Ya kike. Ha ya ta kenan. Da nake. Ina yi ne? Ya fi ga kaje. Lafiya. To sannu ba. Sannu ba. Ya faru. This man.